Nyenye shihune Nyenye madamai Adamai Nyenye madamai Salam jama'a maza da mata Nyenye salam wa ta'adimu musulunci Nyenye jiwa assalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah yawwa Allah ya sake nuna mana wannan shekara cikin wannan wata cikin wannan sati cikin wannan rana a cikin wannan lokaci da muka hada a cikin sa dan taya juna farin ciki a bisa samun shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yan wasu da haƙi na malamai haƙi na lokaci ba za mu tsaye ta ba sai dai kalma ɗaya biyu ta kalmatin shukur da zaɓi ga 'yan uwa to yan uwa duk mutumin da ya ga taron nan haƙiƙa ya san manzan Allah da mu'iki duk faɗin duniya baki ɗaya ba na ji akwai wata ƙasa ko gari da za a ga 'yan garin manyansu da yaransu mazansu da matansu sarakunansu attajiransu malamansu balle sharifai uwa uba da ake ƙaunar manzan Allah kamar Kano yarcin hikimar wannan da shehu Ibrahim ya bude Najeriya duk wani hasikiya guda ne ƙarshen jagorancin shehu ko ya san ƙasar nan da ba ka ake mauludi ginin da ne ake zuwa da 'yan mata da samari a zuwa ruwa a kwakwa ana ɗaga mu shi ne mauludi amma bai da shehu ƙashin jagorancin Abdullahi Bayero don ta iya hakimi shekalwa ina ma Allah ya haɗa shi da gasu zamaninsa wanda a duniya ba ka masa wajen Allah a duniya ba ka masa wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam malam Hafiz na so a ce akwai lokaci amma malaman na akwai nauyin ka zaune da su amma hakika idan aka ce da kai manzan Allah mu dai a wannan zamanin to ba wanda muke jinjinawa illa mu jinjina shehu Ibrahim da shi ke ɗauki da hasken manzan Kano da ya kalle ta ya ga yadda ake ƙaunar manzan Allah a cikin Kano sai da ya buri in ma tabbatar da cewa gobin kiyama a cikin Kanawa zai tashi haiki ce a sarautar mai Kano wa qalbi bi Kano limla wa ahbabi bi Kano sakano ashmu afina jami'an bi Kano wa ba'da zafi illi na sakano gashi ya hore masu yabo duk wanda zai bude baki a cikin hadarin manzon Allah ba batun jani bane ba ka ji haske ba in ko batun jani ne ba dan fara ba ba za ka ji hasken manzon Allah a kirjin sa fada kuma kai masa komai taimakon Allah a wajen mai karɓi riga a wajen mai isa da Allah ga malam Hafiz wannan hujja ce su a Kano baki daya hujja ce su a arewacin Najeriya baki daya hujja ce su a Najeriya baki daya a duniya ma inda kana sauraron su ka san hujja ce suna ƙashin jagorancin masoya shehu Ibrahim yan wa ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah ba dabara ba ce ba hikima ba ce ba karatu ba ina ya ce daga kuma nan kaɗan wata rana sai tare da manzon Allah da sabai a ƙofar gidan manzon Allah kawai sai aga ya fushi da kuka mai ce ma asa baka ya Umar mai sa mai kake kuka yace ya Rasulullah ka bani na kuka yace kuka sai dai gaba kuka tsaf yace to mai sa
ice manzala abin da yasa nake kukan nan tunani nayi ashe ba dan kai ba dani ba kowa bane ice saboda me ice to ai da ba mu da wani aiki a maka sai mu bige wancan mu shake wancan amma gashi mun waye gari yau a duniya ka mana tambari ka ce lauka ne ba adinabiyun da kana umaru to da haka duk mutumin da yake wurin nan Allah ne izabe shi manzon Allah ne yake sanza shi yasa idi ya san manzon Allah ba waye bane abu to Allah mun gode da wannan ne'ima kuma zalika alallahi bi aziz sai ga mala hafiz ina ta ga muna da fata ga kai Allah ya kara mana tsawon kwana tare da mu ma baki da ya kara maka wannan haske da manzon Allah ke dauke da shi ba abinda zamu ce sai dai kuma yadda mallan ne ya gabata kullu idan muka saurare kana kara mana farin ciki a cikin hadarin manzon Allah wannan ba abinda ainihin ruhi yake so irin manzon Allah so da mun gode maka Allah ya kara maka nisan kwana da wadata da lafiya Allah ya kuma mai rubuta hannayen mu ya kara mana kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun gode yan wana shi ne take ta nan muna fata kai ne Allah ya maimaita mana sai ya maimaita mana kullu annin wa tun da kai Amin. Allah ya saka da alheri. Allah ya biya bukata.